أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. biyo bayan bidiyon Usaina da ta yi wanda ya tada hankalin jama'a sakamakon duba da irin yanayin da take ciki na rashin lafiya da kuma damuwa, sannan da kalamai da ta kira ordinary president Ahmad Isa ta shaida mashi cewa Abbas na dukanta, wanda wannan shine musabbabi da dalili da ya sanya Abbas din ya fito midiya ya ƙaryata dukkan waɗannan maganganu da suka faɗa. To akwai wani abin izina da ya kamata mu lura da shi, wanda duk da yawan mutane idan suna cikin matsala ko wani damuwa, to tsammaninsu da sun fito wannan matsalan ko wannan damuwa to shikenan sun kawo ba su da sauran wani matsala a rayuwar duniya. Kuma wallahi rayuwar duniyan nan matsaloli kan matsaloli ne ake rayuwa. In an fita wannan matsala a shiga wannan matsalan, in an fita wannan a faɗa ma wannan. Abubu kaɗan sai ka ga ya rugurguza maka lissafi, ya canza maka tunani. Amma duk wani mai wanda ya san abin da ya kamata, ya san abin da yake yi, to bai barin matsaloli su rinka don kufar da shi. Yana ɗaya daga cikin fa'idan da ake samu idan an samu Alƙur'ani ana karanta shi ba dare ba rana. Yana yaye wa mutum damuwa da ƙunci na zuciya. Zuciya ba ta da wani abinci sama da Alƙur'ani mai girma. Amma wallahi idan ka biya wa rayuwar duniyar nan matsaloli ne kan matsaloli, baka isa ka warware su ba. Yanzu kun ga an koma ana tuhuman waye mai laifi, waye ke da gaskiya, ya kuma yana ba dangin shi kariya bayan lokacin da Usaina nan ta yi yakin ya fito shi kadai, ita kadai ta yi. Amma gashi yanzu ya zo ya zaɓe su yana ba su kariya sama da ita. To wallahi ka ɗan adam yake. Duk abin da za ka yi ka ji tsoron Allah kawai shine za ka samu ladanka. Amma idan baka sa tsoron Allah a al'amuranka ne da kullum ba, to wallahi duk abin da za ka yi ba za ka samu nasara ba, ba za ka ji daɗin abin da kake buri kake fatan ka samu ba. Yau da gobe sai Allah. Babu wani mutumi da zama da shi zai ɗauke maka matsaloli da damuwa dundundun. Face duk wanda za ka rayu da shi sai an samu matsala yau da gobe. Yau ya faranta maka, gobe ya bakanta maka. To duk wanda ke soyayya saboda Allah ya sa a ran shi waɗannan abu ne wanda zai kasance. Ba wani sabon abu bane wanda babu shi ko kuma yanzu ne aka kirkire shi saboda soyayyan wani. Mu dage mu rinka kyautata wa junan mu zato, sannan matsalolinmu ba abin tallata su a social media bane. Abu ne wanda za mu kai mu Allah ƙara, mu kai kukanmu zuwa ga Allah. Wallahi za mu sha mamakin abin da Allah zai mana. Amma idan muka kawo shi social media da mai hankali da mara hankali, kai bakin mutane kaɗai ma ya ishe mu jarabawa. Wannan ya tofa albarkacin bakin shi faɗi magana mara daɗi, wannan ya faɗi magana mara daɗi. Wani ya faɗi mai daɗi, wani ya faɗi mara daɗi, wani ya tsinuwa, wani ya sa albarka. Wani ya ziga, wani ya munafunci, wani ya annamimanci. Duka waɗannan shine ɗabi'un al'ummanmu. Amma idan ka koma gefe kai addu'a daga kai sai Allah, wallahi Allah zai yaye maka matsalolinka da damuwanka ba tare da wani ya sa hannu ba. Cikin sauƙi Allah zai baka mafita. Muna fatan Allah ya bamu mafita, ya yi mana damuwanmu, ya ɗora ba kan turba ta daidai. Ya Allah ka daidaita tsakanin Abbas da Siman Abbas da Usaina. Waɗannan rikita-rikitan da suke faruwa Allah ya sulhunta tsakaninsu. Wa subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.